Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu yan uwa masu kallo na wannan zango na 8 na bincike da muka shirya mai taken siyamu sitti min shawwal bainal istihbabi wal karaha. Idan ba ku manta ba, bayanai da suka gabata suna a matsayin shimfiɗa ko kuma ce muƙaddima na ainihin wannan bincike wanda muka tsawaita bayani muka faɗaɗa domin muna gani cewa ainihi kwakulo wannan magana ta azumin sitta min shawwal ba ita ake nufi ba, ana nufi ne a yi wa sunna zagon ƙasa. Shi yasa muka yi wasu muƙaddimat waɗanda suke bayyana ainihin hukuncin musulmi wanda yake wasa da sunna, wanda bai riko da sunna kuma yake fakewa bayan a'immai na musulunci. To a yau insha Allahu a zama ta 8 za mu yi magana akan ainihin maudu'i a cikin almabhasu thani, wato maudu'ul bahas siyamu sitt min shawwal azumin si daga shawwal. Maudu'u bahsina hadha huwa siyamu sitt min shawwal. Maudu'in binciken mu wannan shine azumi 6 na ainihin shawwal, wa ma uthira hawlahu min ash-shubuhat, da abinda aka tayar a gefensa na shubuhohi wa shukuki da shakka, allati tarakatil ammata hayara, wanda wato suka bar gama garin mutane cikin dimuwa. La yadaruna ma hukumar shar'i fi saumin itaduhu munzu amadin ba'id, sai zan ba su san menene hukuncin shari'a akan azumin da suka saba yinsa tun zamani mai nisa ba, tun da dadewa. Wa ana atasa'aluni, ina mai tambaya, limaza yajnahu alimun ila ifti'ali qadaya qatalaha al-ulama bahthan fil qadim wal hadith. Menene dalilin da zai saka malami ya karkata ga kwakulo ko kuma fitar da mas'aloli wanda malamai sun kashe ta da bincike, sun kashe waɗannan mas'aloli da bincike tun da kuma zamanin yanzu? La shakka anna siyama sitti min shawwal, ko shakka babu azumi 6 na shawwal sama hannasu salafan wa khalafan. Mutane sun yi azumin magabata da waɗanda suka biyo bayansu. Wa banaw siyamahum alal hadisi sahih, kuma sun gina yin azumin su ne akan hadisi ingantacce fi zalika haka. Wa nahnu nuridu hadha alhadith, mu za mu ambaci wannan hadisin wa nubayyinu sihhatahu, mu bayyana ingancinsa, summa man ihtajja bihi min ahli ilmi, sannan waɗanda suka hujja da shi na malamai, wa man raddahu, da wanda ya raddinsa, wa jawabu ahli ilmi alai, da kuma irin amsan da malamai suka bashi. Wa nahnu nurakkizu ihtimamana ala malikin wa ashabi, za mu ainihin tada duk manufofinmu ne ko kuma kulawanmu zai sauka ne akan malik da ainihin mabiyansa, wato malikiya su ne za mu fi kulawa da su, mu mai da hankali a kansu. Wa bayanu mawqifin min alhadith, da kuma bayanin matsayinsu a wannan hadisi. Shin malaman malikiya sun raunana hadisin, sun ki hadisin, ko yaya maganar take? li'anna alladhina yakrahuna siyama sitt yata'allaquna bi malik rahimahullah. Abin da yasa zan yi haka saboda waɗanda suke kin yin azumi 6 ga shawwal suna ainihin riko ne da malik, da shi suke fakewa. Al-matlabul awwal, matlabi na farko, hadisu sitti min shawwal wa bayanu sihhati, ga hadisin 6 shawwal da bayanin ainihin ingancinsa. Qala Muslim bin Hajjaj, Muslim yace حدثنا يحيى بن أيوب وقتيبة بن سعيد وعلي بن حجر جميعا عن إسماعيل. قال ابن أيوب حدثنا إسماعيل بن جعفر أخبرني سعد بن سعيد بن قيس عن عمر بن ثابت بن الحارث الخزرجي عن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه أنه حدثه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من صام رمضان ثم أتبعه 6 من شوال كان كصيام الدهر. wannan shine hadisi wanda malamai suke dogaro a kai, suke ainihin magana akan ayi azumin 6 shawwal, akwai lada a ciki. Na koro hadisin nan, kun ji akwai wani rawi a ciki, wato Sa'ad bin Sa'id, sannan kuma shi kuma malaminsa Umar bin Thabit. To akwai waɗanda suka kushe wannan hadisi. Me suka ce? Al-i'tirad, kushewa. za mu ambaci kushen nasu sannan mu ba su amsa. laqad tarada ba'du ahli ilmi ala hadha alhadith bil ati, wasu daga cikin malamai sun kushe wannan hadisi da abin da ke zuwa.
na farko suka ce da'afa sa'ad ibn sa'id ba'd ahli al-ilm min qibali hifzi. Shi wannan sa'ad ibn sa'id wasu malamai na hadisi sun raunana shi ta wajen haddansa, suka ce haddansa bata da karfi. Tunda haddasa bata da karfi bai kamata a dauki hadisinsa a gina hukunci akai ba, haka suka ce. Abu na biyu kuma da suka ci gyara wannan hadisi suka ce tafarrada sa'ad ibn sa'id bihi, wato tafarrudu sa'ad ibn sa'id ya kade ta shi kadai ya ruwaito hadisin, banda shi ba wanda ya ruwaito, gashi kuma an ce haddasa bata da karfi. Ana uku tafarrada bihi umar ibn thabit, gashi kuma umar ibn thabit malamin sa shi ma banda a gurin sa ba inda aka samu hadisin. Haka dai waɗannan malamai suka kafa hujjoji. Aljawabu an al-i'tirad al-awwal, wato amsa akan kushen su na farko, tun daga abin da suka kushe da su mu kuma za mu kawo musu amsa, domin kamar yadda kuka sani a manhaji na bahthil ilmi, idan mutum ya yi magana ya koro dalilai dole sai ka bashi amsan dalilansa. In baka bashi amsan dalilansa ba sai ya zama shi yake da gaskiya. Na farko za mu ansa da abin da ke zuwa cewa bi anna musliman akhraj al-hadisa fi sahihi, cewa muslim ya ruwaito ya fidda wannan hadisi a cikin gantaccen littafinsa. Wa talibul munsifu idza waqafa ala riwayatin fi sahihi muslim hasala lahu ilmun burhaniyun yaqini bi annaha maqbulatun lil wujuh al-atiya. Shi kuma duk almajiri wanda yake neman gaskiya, idan ya ga riwaya cikin sahihi muslim sai ya samu wani ilimi na hujja na tabbas na yaƙini cewa hadisin karɓaɓɓe ne daga gani a cikin sahih muslim, saboda waɗannan fiskoki masu zuwa. Na farko qala an-nawawi yace ittafaqal ulama rahimahumullahu ala anna sahal kutubi ba'da al-qur'an al-aziz. Malamai sun yi ittifaki, ra'ayinsu ya haɗu cewa littafi mafi inganci bayan alkur'ani mabuwayi as-sahihani al-bukhari wa muslim, lingatattu littattafan binan biyu na buhari da muslim. wa talaqqathuma al-ummatu bil qabul, al-umma sun karba ba su mayar ba. Wannan dalili na farko kenan. In ka ga hadisi a cikin muslim kar ka wata wajen aiki da saboda wannan magana. Na biyu qala an-nawawi har wayo yace qala makki ibn abdan ahadu huffaz naysabur. Makki ibn abdan ɗaya daga cikin manya-manyan zaratan malamai masu hadda a naysabur yace sami'tu muslim ibn hajjaj yaqulu, naji muslim ibn hajjaj yana cewa law anna ahlal hadith yaktubuna 200 sana, da ce malaman hadisi za su yi rubutu na shekaru 200, alhadisa suna rubuta hadisi, famadaruhum ala hadal musnad yani sahiha, da makewayensu akan musnadin nan ne. Ko shekara 200 suka yi suna rubuta hadisi ba za su wadatu gabarin wannan musnadi ba, wato yana nufin ingantaccen littafinsa. Abu na uku kuma da zai san kaga hadisi a cikin sahih muslim karkai wata wajen karba, shi wannan Makki ibn Abdan yace samitu musliman yaqulu, naji muslim ya cewa aradtu kitabi hadha ala abi zur'at ar-razi, na nuna littafin nan nawa ga abu zur'at ar-razi, fa kullu ma ashara anna lahu illatan taraktuhu, duk abun da ya ishara yace abun na da illa sai in bari, na fitar da shi, naki ambata cikin littafin. Wa kullu ma qala annahu sahihun wa laysa lahu illa kharajtuhu, duk abin da yace ingantacce ne bai da illa kharajtuhu, to na ruwaito shi a cikin littafin nan. Ko shakka babu, duk wani almajiri na ilimi wanda ya san Abu Zur'at ar-Razi ya san in yawa mutum shaida yaya abun yake. Dalili na hudu kan can kaga hadisi cikin sahih muslim kai riko da shi, shine rawal hafiz abubakar al-khatib al-baghdadi bi isnadi an muslim rahimahullahu qala, abubakar baghdadi ya rawaito daga gurin muslim da isnadin sa. Muslim yace sannaftu hadha al-musnad as-sahih min 300,000 hadisin masmu'a, wannan musnadi ingantacce na wallafa shi ne daga cikin hadisai 300,000 wanda na ji su, in ji imam muslim ya ce a ciki ya zaɓo waɗannan hadisai da sa sahihinsa. Dalili na biyar qala shaykhul imamul muttafaqu ala imamatihi wa jalalatihi, babban malami jagora wanda duk al'umma sun haɗu akan jagorancinsa da kuma darajansa, marji'ul umma, makoman al'umma fi ilmin hadisi, a ilimin hadisi,
Abu Amr ibn Salah rahimahullah. Abu Amr ibn Salah, Allah ji kansa, duk wani almajiri na ilimi da ya ji sunan nan ya san me ake nufi da ainihin wannan babban malami. Kuma yawancin malamai hatta wanda suke kushewa akan wannan matsala, ina ji su ma suna hujja da shi, suna bugun kirji da shi. To gashi nan yace shartu muslimin rahimahullahu ta'ala, sharadin muslim kafin ya sa hadisi a cikin ingantaccen littafi fi sahihinsa, an yakuna alhadisu muttasil al-isnad, ya zama hadisi isnadinsa muttasili ne, wato kowane rawi ya ji ga wanda yake sama da shi, ya ji gurin malaminsa, shine ma'anar ittisalus sanad. Bi naqli thiqati an thiqa, ta yadda yardadde zai ruwa da gurin yardadde wanda yake amintacce, an yarda da shi ta fuskar riwaya, ya ciro kuma daga gurin wanda aka yarda shi ta fuskar riwaya, min awwalihi, daga farkon isnadin hadisi, ila muntaha har zuwa ƙarshen sa, saliman min ash-shuzuzi wal illa, yanzu kuma hadisin ya zama ya kubuta, babu shuzuzi a ciki, babu illa. Menene shuzuzi? Al-hadisu shaz shine mutumin da aka yarda da shi ya ruwaito hadisin da ya saba waɗanda aka fi yarda da su, wato wanda ya fi shi yarda ya saba masa, shi a kira shi hadisin sa shaz, wancan kuma a kira hadisin sa ainihin mashhur. Wal illa kuma shine kaga hadisi zahirin sa yana da inganci, amma kuma in ka shiga bincike mai zurfi shi ka tarar akwai matsala a ciki. Qala yace wa haza haddu sahih, yace wannan shine ma'anan sahihi, shine tarifin sahih. Fa kullu hadisin ijtama'at fi hadhihi shurut fa huwa sahihun bila khilaf bayna ahli hadis. Yace duk wani hadisi da ya hada waɗannan sharuɗa ingantacce ne, babu sabani tsakanin malaman hadisi. To kaga yace waɗannan sharuɗa sai Muslim ya tabbatar da su sannan yake riwayan hadisi, kuma yace malaman hadisi ra'ayinsu ya haɗu kan can waɗannan sifofi suna nan, hadisi ya zama sahihi. Al-khulasa, ƙarshen dai wannan magana shine zamu ce ma kana li muslimin rahimahullahu an yazkura hadha al-hadisi min riwayati hadha rawi, bai dace da Muslim ya ambaci wannan hadisi daga riwayan wannan marwaici ba, illa li kaunil hadisi lahu aslun sahih, face don hadisin na da wani tushe ingantacce, wa annar rawi laysa mimman yutrahu hadithu, kuma marwayacin ba wanda ake jefar da hadisin sa bane. Gayata ma fil amri, karshen abin da za iya cewa iyakar abin da za a faɗa, an yakuna sahihan inda muslimin gairu sahihin inda gairihi, a ce hadisin da gurin Muslim sahihi ne, ya inganta, shi yasa ya ci a cikin sai ya cika sharuɗan sa. Kar ku manta kuma Ibn Salah ya ce sharuɗan Muslim nan malamai sun yarjejeniya akai. Gairu sahihin da gairi, ko ma mu ce ya inganta gurin Muslim ba da inganta gurin wani sa ba. Wa hina idin, a yayin nan ne fa yajibul bahthu anil murajjihat al ukhra, nan ma ba za mu bar hadisin ba, sai mu duba wasu dalilai ne kuma na daban da za su ainihin karfafa ko Muslim ko ba Muslim, domin idan malamai biyu suka yi sabani akan matsala, abinda aka ce mana mu duba waye dalili yafi karfi ta bangaren sa, sai mu ainihin rinjayar da maganan sa. Yuwaddihu athani, mu duba ainihin athani ta fuska ta biyu, dalili na biyu da yake nuna cewa Muslim shike da gaskiya wannan matsala. Ikhtalafa ulama'ul jarh wa ta'dil fi Sa'd ibn Sa'id, fa'addalahu qaumun wa jarahahu qaumun. Shi Sa'd ibn Sa'id nan malamai sun yi sabani game da shi. Akwai mutanen da suka ce yardadde ne za ka karɓi hadisi a gurin sa, amintacce ne. Akwai mutanen da suka soke shi, suka ce ba za ka karɓi hadisin sa ba. To yanzu sai mu duba al-mu'addiluna, waɗanda suka addala shi, suka ce mutumin kirki ne, za a ɗauki hadisin suwaye. Kaga muna da Ibn Sa'ad, muna da al-Ijli, muna da Ibn Ammar, muna da Ibn Shahin, muna da Ibn Ma'in a riwayan Kausaj, kuma wa zakarahu Ibn Hibban fi thiqat, Ibn Hibban ya ambace shi a cikin littafinsa at-thiqat, wa Ibn Adi ma ambace shi a cikin al-Kamil, cewa mutumin kirki ne, ya addala shi. Wa zakarahu Ibn Khalafon fi thiqat, Ibn Khalafon ma ya ambace shi a cikin thiqat. Wa Daraqutni da Daraqutni ya ambace shi da yabo. Wa qala Zahabi fil Mughni, Zahabi a cikin tattafansa yayi maganar sa a cikin al-Mughni yace hasanul hadis, hadisin sa mai kyau ne kuma ana kafa hujja da shi kenan. Wa fil Kashif, a littafin Zakashi yace saduq, mutum ne mai yawan gaskiya. Wa fi Siyar, a cikin Siyar alamin nubala yace ahadu thiqat, yace ɗaya daga cikin amintattu.
wa zakarahu fi man tukullima fihi wa huwa muwaththaq. A cikin littafin da Zahabi yayi malaman hadisi da aka yi magana ta suka game da su amma yardaddu ne, waɗanda suka soke su suka yi kuskure, da ya ambaci Sa'ad bin Zaid wa qala yace wathiq, yace an ainihin tabbatar da hadisin sa amintacce ne. wa qala ibn al-Mulaqqin yace fihi khilafun mashhur, game da wannan marwayi Sa'ad bin Sa'id akwai sabani wanda yake shahararre, balil aktharu ala tawthiqi, yace bari dai yawancin malaman hadisi sun ce amintacce ne. wa qala ibn Hajar, Hafiz ibn Hajar yace saduqun sayyi'ul hifz, mutum ne mai yawan gaskiya amma haddasa na da rauni. To waɗannan adadin malaman da suka yabe shi kenan. al-mujrihun waɗanda kuma suka soke shi su kuma akwai Yahya ibn Ma'in fi riwayatin ukhra, wata riwaya Yahya ibn Ma'in wa Ahmad ibn Hanbal da Ahmad dan Hanbal wal Uqayli da Uqayli wa Nasa'i da Nasa'i. wa qala Tirmidhi yace takallama ba'd ahli al-hadisi fihi min qibali hifzi, yace wasu malaman hadisi sun yi magana game da shi a bangaren ainihin haddansa. wa ibn al-Jawzi ma ya rawana na shi. wa qala ibn Hibban yace kana radi al-hifz, ya kasance mutum ne mai rubabben haddansa ba ta da kyau, ba ta da karfi. wa qala fi mawdhi'in akhara, wani gure ce wa kana yukhtu idha haddatha min hifzi, ya kasance yana kuskure amma idan ya kan hadisi daga haddansa. wa qala ibn Hazm yace da'ifun jiddan, yace wannan mai rauni ne ainu, la yuhtajju bihi, ba a kafa hujja da shi, la khilafa fi zalika. ibn Hazm yace ba sabani a haka. الراجح zance mafi inganci game da Sa'ad bin Sa'id, bin nazari ila tarjamar Sa'ad bin Sa'id, idan muka duba tarjaman da malamai suka wa Sa'ad bin Sa'id suka yi magana game da shi, mutumin kirki ne ko ba na kirki ba, najidan al-muwaffiqina lahu akthar, zamu ga waɗanda suka ce mutumin kirki ne sun fi yawa, min al-mujarrihina lahu, da sama da waɗanda suka kushe mar. kama anna mu'dham alladhina da'afuhu lam yakun hukmuhum alayhi bil da'f al-mutlaq, kuma ka lura yawancin waɗanda suka raunana shi hukuncin su fa ba hukuncin su kai tsaye ba, sun allaka ne da wasu abu, kamar waɗanda suke cewa yana da rauni idan yayi magana da haddansa. To kaga a wannan ne suka raunana shi, amma ba su raunana shi mutlakan ba. haka kuma waɗanda suka raunana shi suka ce haddasa, kamar da Tirmidhi kai ce ta fuskan hadda. haka kuma wa inna ma muqaranatan bi akhawayhi, akwai waɗanda kuma suka raunana shi in an kwatanta shi da ƴan uwansa guda biyu, Yahya wa Abdurrabbihi. akwai Yahya ibn Sa'id da Abdurrabbihi ibn Sa'id, su biyun nan duka ƴaƴan Sa'id ne. fa huma awthaqu ajallu minhu, ko shakka babu sun fi gaskiya kuma sun fi shi daraja, wannan ko shakka babu, bila khilafin, ba sabani. to amma kasancewa sun fi shi ai bai nuna cewa shi ba za a ɗauki hadisinsa ba. wa qad sarraha ba'dhum bidhalika, wasu su ma sun ambata ka. fal imamu Ahmad wa Nasa'i takallama alayhi fi maridil kalami ala akhawayhi, Ahmad da Nasa'i sun yi magana akan Sa'ad bin Sa'id lokacin da suke magana akan ƴan uwansa guda biyu, Yahya wa Abdurrabbi. wa yabdu, yana bayyana annan Nasa'i taba al-imam Ahmad fi hukmihi ala Sa'ad bin Sa'id, yana bayyana gare mu kamar Nasa'i ma ya bi Ahmad ne wajen hukunci akan Sa'ad bin Sa'id. wa bi khassa annahu naqala kalamahu fi sunan, musamman ma ainihin Nasa'i ya kama magana Ahmad a cikin sunan. wa adahu marratayn, ya maimaita so biyu, marratan ala lisani, karon daya a harcensa, wa marrata ala lisani Ahmad, wani karon kuma akan harcen Ahmad. abin nufi dai waɗannan sun ce mutumin kirki ne, waɗannan kuma da suka raunana shi suka ce yana da rauni ta gurin hadda, wasu suka ce a haddan ma sai in ya kawo hadisi ne da ka, amma in ba da ka ya kawo ba to wannan babu matsala, hadisinsa ingantacce ne. to a dalili na uku da ke karfafa ainihin wannan hadisi na wannan marwaici Sa'ad bin Sa'id shine kasratu man rawa hadha hadisi an Sa'ad bin Sa'id, abinda muke tsoro haddansa. to amma ka duba yawan malaman da suka rawaito hadisi nan daga gurin Sa'ad bin Sa'id, yaj'aluna na'manu janiba khata'ihi, zai sa mu amince bangaren kuskurensa. in mutum ana tuhumansa da cewa haddasa ba ta da karfin, an gaya masa abu zai faɗa ya ƙara ko ya rage ko ba haka ba, sai aka samu kamar mutum 3, 4, 5
sun ce sun ji shi yana faɗa, yana yadda yake faɗan haka yake faɗa bai fasa ba. To wannan ya nuna cewa ko da yana da rauni wajen hadda, amma a wannan maganar wannan raunin ya kau. To bari mu ji adadin mutanen da suka ji shi yake faɗan wannan maganar mutum nawa ne. قال الشيخ الجزري شيخ جزري حديث أبي أيوب هذا لا يشك في صحته. yace hadisin Abu Ayyub al-Ansari na maganan azumin shida na Shawwal ba a shakka wajen ingancinsa. Wa iltafatu ila kauni Tirmidhi ja'alahu hasanan. Kar a waiga ga ganin wai Tirmidhi ya ce hadisin hasan ne, walam yusahhihu bai inganta shi ba, amma yace hasan ne. Mun sani da hasan da sahih duk ana kafa hujja da su, sai dai sahih yafi hasan karfi wajen hujja. Yace maganan da Tirmidhi ke ce hasan ne a bar wannan maganan, ko da yake a nuskha ta wato bugun littafin Tirmidhi da yake hannunmu yanzu hasanun sahih ne. In ka duba wannan hadisi haka zaka tara, to amma wata kila nuskan take hannun su hasanun ne faqat. Wa qawluhu fi Sa'd bin Sa'id rawihi, da maganan da ya game da Sa'd bin Sa'id wanda ya ruwaya hadisin Tirmidhi, ya ce wasu malamai sun rauna shi ta fiskan hadda. Wannan malami ya ce kar a kula da wannan magana. Don me? Ya ce faqad jama'a al-hafizu abu Muhammad Abdul Mu'min bin Khalaf ad-Dimyati. Abu Muhammad Mu'min bin Khalaf ad-Dimyati ya hada turuqahu, hanyoyin da waɗannan hadisin suka zo, wa aznadahu an qaribi 30. wato ya danganta hadisi ne da isnadi kusan mutum 30. Rawahu an Sa'd bin Sa'id, wanda su duka suka ruwaito maganan daga gurin Sa'd bin Sa'id. Aktharuhum thiqatun huffaz, yawancin su tabbatattun malamai amintattu ne wanda ake daukar waya gurin su, kuma hafizai ne na hadisi. Sama wajen kimanin mutum 30 suka yi ruwaya gurin sa. Ai ko da kuskure ba za a ce mutum 30 nan su ma sun haddato mana da kuskure ba kam. To wannan shine amsa game da abin da aka faɗa akan Sa'd bin Sa'id. Aljawabu anil i'tirad as-sani, kushansu da suka yi na biyu, suka ce ai akwai rawin nan shi wanda muke magana kansa Sa'd bin Sa'id, ai shi kadai ya ruwaito, ba wanda ya ruwaito sai shi, ba wanda ya bi shi a wato ainihin tabakansa. Na'am. Wa ujiba an amsa musu bi annahu lam yanfarid bihi Sa'd bin Sa'id. Muka ce a Sa'd bin Sa'id bai kadaita ba, bal tabahu ghayru wahidin, mutane da yawa sun bi shi. Qala at-Tahawi, Tahawi yace hadha al-hadith lam yakun bil qawi fi qulubina. Wannan hadisin da bai da karfi a cikin zukatanmu min Sa'd bin Sa'id, saboda Sa'd bin Sa'id da yake ciki. Wa ragbata al-hadisi anhu, da kuma ganin da wasu malaman hadisi suke gudun sa. Hatta wajadnahu qad akhadahu anhu man dhakarna min ahli al-jalalati fi riwayati wa thabbut, har muka ga waɗanda mutane masu daraja da girma da suka ruwaito daga gurinsa, suna da daraja da girma wajen riwaya da wajen kuma sai sun tabbata a tathabbut, sai sun tabbata mutum ya san me yake faɗa sannan su karɓi hadisinsa. Fa zakarna hadisa, walizalika ce wannan shi yasa muka kan hadisi. ثم ذكر أربعة ممن تابع سعد بن سعيد وهم, sannan ya kawo marwaita hudu da suka bi Sa'd bin Sa'id a wajen ruwaya, su ne Safwan ibn Sulaim, wa Zaid ibn Aslam, wa Yahya ibn Sa'id al-Ansari, wa Abdurrabbih ibn Sa'id al-Ansari. Mutum daya idan yayi mutaba'a hadisi ya gama inganta, balle ma mutane hudu. Wali waqfatun ta'rifiyatun huna li ha'ula'i rijal. Ina da wata 'yar tsayawa na in sanar da ku waɗannan manyan mazaje guda hudu da na ambata na waye su. Ya kamata mu san su waye su, saboda mutane su san darajar malamai waɗanda suka yi mutaba'an din Sa'd bin Sa'id, sannan hadisin ya zama ingantacce ne ba shakka a ciki. Ko da yake dalilai da muka ka akan Sa'd bin Sa'id din ma an tsaya haka hadisin ya inganta, to balle ma ga ƙari. Safwan ibn Sulaim جاء في التقريب مع نص, a cikin تقريب التهذيب na Ibn Hajar, nassin maganar da ta zo a kame da wannan shine Safwan ibn Sulaim al-Madani, mutumin Madina, Abu Abdullah az-Zuhri, mutumin kabilan Zuhri, Bani Zuhra, maulahum, wato yana ainihin yaron su ne. Thiqatun, inda muke so mu iso kenan, thiqatun amintacce ne, muftin mai bada fatawa, abidun mai yawan bauta, mai bautan Allah. Rumiya bil qadri, an jefe shi da cewa yana magana yana kan alqadar.
wato shi ma yana kadariya ne. min rabi'a mata sanata 32 wa lahu 72 sana, ya mutu a hijira annabi sallallahu alaihi wasallam na da shekaru haka ne ko sanata 32 shekaru 32 da wato 132 na'am 132 wala husnatani wa 70 sana, yana da shekaru 72. قلت وذكره الذهبي في شيوخ مالك الذين روى عنهم في الموطأ. wato zahabi ya ambace su a cikin malaman malik wanda mali ya ruwa a gurin su da cikin muwatta. malami na biyu zaid ibn aslam qala fi takrib yace zaid ibn aslam al-adawi maula umar, wato yaron su sayyidina yaron umar ne shi aslam, baban shi wannan zaid ne. abu abdullah abu usama al-madani fika mutum ne yardadde alimun malami, wa kana yursidu ya kasance yana yin irsal. mata sanata 60 wa 30, shi kuma mutu hijira na da shekaru 136. wa zakarahu zahabi fi shuyukh malik, zahabi ya ambace cikin ainihin malaman malik alladhina lahum ar-riwaya fil muwatta, wanda yake da malik ya ruwaito masa ma a cikin muwatta. lahu 26 hadisan, yana da hadisi 26 a muwatta. malami na uku ya ibn sa'id al-ansari qala zahabi yace alimul madina, yace babban malamin nan na madina fi zamanihi a zamaninsa. wa shaykh alimil madina, kuma malamin madina imam malik kenan. wa tilmidul fuqaha sab'a, kuma almajiri ne da ya sha ilimi a ainihin gurin malaman fiqhun nan guda 7 wanda suka yi shahara da ilimi. wato wani ya wake su yace idza qila man fil ilmi sab'atu abhurin riwayatuhum laysat anil ilmi kharija, yace idan an ce maka su waye a cikin ilimi suke a matsayin tekuna guda 7, riwayoyinsu ba su taba fita daga ilimi ba, duk abin da suka ruwaito abu ne na ilimi. faqul kace hum ubaidullahi, na farko kenan ubaidullahi na farko. na biyu urwatu, wato urwatu ibn zubair, ubaidullahi ibn abdullahi ibn utbat ibn mas'ud. sannan wannan urwatu ibn az-zubair, hum ubaidullahi urwatu. sannan qasim bin muhammad ibn abi bakr, sa'id ibn al-musayyib, abu bakr ibn yasar, suleiman ibn yasar, kharija ibn zaid. waɗannan su ne teku 7 a ilimi. to wannan ya ibn sa'id al-ansari almajirin su ne. wasu malamai suka ce in ra'ayin su ma haɗuwa kan magana, karka nemi wata magana, ko da yake kamar yadda muka faɗa dai bayan haɗuwar ra'ayi sai a duba mai kuma hadisi ce akai. abu sa'id wato tilmidul fuqaha saba, almajirin malaman fiqhun nan guda 7 na madina. abu sa'id al-ansari ana masa abin nan da abu sa'id al-ansari, mutumin ansar, al-khadraji, kabilan khadra, an-najari, bani najjar, al-madani, mazaunin madina, al-qadi, al-kali. zakara zahabi anna lahu fil muwatta 40 hadisan, zahabi yace yana da hadisi har 40 a cikin muwatta. wa taqaddama annahu huwa alladhi ajaza li malik huwa wa rabi'a fil futya, ya gabata in ba ku manta ba cewa shi wannan ya ibn sa'id al-ansari shi ya ba wa imamu malik lasisin yin fatawa, shi ne ya yardar masa sannan ya fatawa. malik ya ce ni ban taɓa buɗe baki na ya fatawa a addini ba har sai da tambayi waɗanda suka fi ni ilimi. rabi'a da ya ibn sa'id al-ansari suka ce ka yi. mai tambaya ce ya imam malik, inda sun hana kai ce da na bari, domin bai kamata mutum ya ga yana da ilimi ba har sai ya tambayi malamai. to wannan ya ibn sa'id nan yana da shi ake nufi shine yawa malik izini da ya fatawa, shi ma ya ruwaito wannan hadisi. saboda haka wanda yake cewa zai makale da malik ko kuma a'a don malik ya ce bai ji malamai ba, ga malaminsa wanda shi ya masa izinin fatawa, shi ma ya ruwaito hadisi. malami na hudu abdurrabbihi ibn sa'id qala adh-dhahabi yace haddatha anhu ata ibn abi rabah ahadu shuyukhihi,
ata ibn abi rabah, babban malamin nan na makka, wanda abdullahi ibn umar ya ce kuna tambaya na game da hukuncin hajji alhalin ata ibn abi rabah na cikin ku. To shi malamin abdurrabbi ibn sa'id ne, amma kuma ya ɗauki ilimi a gurin abdurrabbi ibn sa'id. Imam awasaqahu ahmad ibn hanbal, imam ahmad ibn hanbal ya ce mutum ne wanda yake amintacce. qala hafiz fi takrib thika, hafiz ibn hajar a takrib ya ce thika ne. wa qad zakarahu zahabi fi shuyukh malik, zahabi ya ambace shi a cikin malaman ainihin imam malik. walau fil muwatta hadisani, yana da hadisai biyu a cikin muwatta. wa anta tara, kai mai kallo kana gani a wannan bayani, anna haula alladhina taba ibn sa'id, waɗannan da suka bi ibn sa'id min shuyukh malik, suna cikin malaman imam malik. wa qad rawa lahum malikun fi muwattaihi, kuma gashi ma ba kawai cikin malaman malik ba, malik ya ruwaito musu hadisi a cikin muwatta. wa malikun la yadhkuru fi muwattaihi illa man kana thiqatan indahu, malik baya ambatan malami a cikin muwatta sai wanda yake yarda a gurin sa amintacce. qala al-uqayli fi du'a fa'il kabir, uqayli babban malami a cikin du'a fa'il kabir ya ce haddathana zakariya ibn yahya qala haddathana muhammad ibn musanna qala haddathana bishr ibn umar qala sa'altu malik ibn anas an rajulin faqala, bishr ibn umar yace na taba tambayan malik game da wani mutum, sai ya ce da ni har ra'aitahu fi kutubi, shin ka taba ganin sa a cikin littattafai na? qultu la, ban taba ganin sa. nace ban taba ganin sa ba. qala law kana thiqatan la ra'aytahu fi kutubi, yace da amintacce ne wanda ake daukar ruwansa da ka gansa a cikin littafi na. wa haka rawahu ibn abdul barr fi tamhid, wannan magana haka ibn abdul barr ya rawaito shi ma cikin at-tamhid. wa hadha yadullu ala shiddatin tiqaihi lirwa, wannan ya nuna yadda malik yake tsananin zabe ga masu ruwa, ba kowa yake saka a cikin littafi ba. wa min ajlihi udda riwayatu an rajul tawthiqa lahu, shi yasa idan malik yayi ruwaya gurin mutum ana ganin cewa mutumin ya zama amintacce. qala ali ibn al-madini, ali ibn al-madini babban malamin hadisi wanda aka fi sani da ali ibn abdullah ibn al-madini, malamin imam al-bukhari. bukhari ya ce mastasgartu nafsi amama ahadin illa amama ali ibn abdullah, yace ban taba kankanta kaina a gaban wani in gani ba komai bane, sai da na zauna gaban ali ibn abdullah na san ashe da saura. ibn al-madini yace kullu madaniyin lam yuhaddis anhu malikun fa fi hadisihi shay, duk wani mazaunin madina da malik bai magana, bai kawo hadisi da gurinsa ba, ko kuma bai ruwaya gurinsa ba, to akwai abu a hadisinsa. wala alamu malikan taraka insanan illa insanan fi hadisihi shay, ban taba sanin malik ya bar mutum bai ruwa a gurinsa ba face mutumin da abu na kushewa. fal hadisu sahih, duk wannan bayanin da muka yi da ya tabbatar mana hadisin azumin sita shawwal ingantacce ne. qala ibn al-qayyim fi tadhib sunan, ibn al-qayyim a tadhib sunan ne ce fa haula khamsa, ga mutane biyar na, ya ibn sa'id wa sa'id, ya ibn sa'id, haka ne ko yahya wa sa'id wa abdurrabbih banu sa'id, waɗannan uku duk yayan sa'id ne. wa safwan ibn sulaim wa uthman ibn amr al-khuzai, da usman dan amr al-khuzai, wannan ibn qayyim ya kara mana shi cikon mutum na biyar, don tahawi shi mutum hudu ya kasu kai mutaba. kulluhum rawahu an umar, dukka sun ruwaito hadisi nan daga umar ibn thabit. fal hadithu sahih, ibn qayyim yace akan haka hadisin ingantacce ne. aljawabu anil i'tirad al-thalith, amsa akan kushewansu da suka yi na uku ga hadisi, suka ce ai umar bin thabit ya kadaita da hadisi. ga amsansu: amma da'awa tafarrudi umar bin thabit famarduda, da'awar umar dan thabit shi kadai kadaita da hadisin, wannan ma an kora. bi annahu thiqa, na farko cewa thiqa ne, in ya kadaita da shi sheme, wane ne ce idan fika ya kadaita da hadisi kar a karba. fala ya durru tafarruduhu, kadaitansa baya cutarwa domin yardadde ne, kuma bai saba wanda ya fi shi yarda ba. qala ibn abdul bar, dan wato ibn abdul bar yace in farada bi hadha al hadith umar bin thabit al ansari,
Umar bin Sabit al-Ansari ya kadaita da wannan hadisi wa huwa min thiqati ahli Madina, kuma yana daga cikin amintattun yan Madina. Qala Abu Hatim razi Umar bin Sabit al-Ansari, shi Umar dan Sabit al-Ansari mutumin Ansar, sami'a Aba Ayyub al-Ansari, ya ji hadisi da gurin Abu Ayyub. Kaga akwai ittisal kenan. Rawa anhu Zuhri, babban malami kaman Zuhri ibn Shihab, malamin su Malik ya ruwa a gurinsa. wa Safwan ibn Sulaim da Safwan ibn Sulaim da Salih ibn Kisan wa Malik ibn Anas. Imam Malik ma dauki ilimi a gurin Umar bin Thabit. Wa Sa'ad wa Abdurrabbi ibn Sa'id da Sa'ad da Abdurrabbi ibn Sa'id duk sun dauki ilimi a gurinsa. Ka duba al-Istizkar. Dalili na hudu, wato dalili na biyu wajen raddi akan wannan da'awa cewa ya kadaita da shi Umar bin Thabit, hadithu Thawban an nabi sallallahu alaihi wasallam. Ga hadisin Thawban ya zo ya karfafa wannan hadisi, yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace siyamu shahri ramadana bi asharati ashhur. In kai azumin watan ramadana kaman kai azumin wata 10 ne. Wa siyamu 6 ayyamin bi shahrain, sannan azumin kwana 6 kuma wata 2. Fa zaka siyamu sana, wannan shine azumin shekara. Rawahu an-Nasa'i wa huwa sahih. Nasa'i rawaito kuma ingantacce ne. Qala ibn Abdul Barri, ibn Abdul Barri yace wa hadithu Thawban yu'addidu hadith Umar bin Thabit. Hadithu Thawban yana karfafa hadisin Umar bin Thabit. Wal khulasa, a takaice, anna matna hadithi siyami 6 min Shawwal, matanin hadisin azumi 6 na Shawwal, kad ja'a min turuqin kathira, hakika ya zo ta hanyoyi da yawa jiddan ainu, hatta ja'alahu ba'dul ulama min al ahadith al mutawatira, har wasu malamai ma suka ce hadisin ya kai matsayin mutawatir. fa awradahu al kattani fi kitabihi nazm al mutanathir min al hadith al mutawatir. Kattani ya rawaito a cikin wannan littafi nasa. Wa zakara anna Suyuti, kuma ya ambata cewa Suyuti أورده في كتابها أنبتها كتاب الأزهار المتناثرة في الأحاديث المتواترة. يا أنبتوا من طريق 8 أنفس من الصحابة، لو قلن صحابي تقص سوني أبو أيوب الأنصاري، جابر بن عبد الله، ثوبان مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم، ابن عباس، ابن عمر، براء بن عازب، غنام، عائشة، جميعا دكان كلهم بألفاظ متقاربة da lafuza waɗanda suke kusa da juna. wala utilu akthara min dhalika, bazan tsawaita sama da haka ba. fa fi ma qaddamtu ma yuqni wal munsif, abinda na gabatar a ciki akwai abin da zai gamsar da mutumin da yake neman gaskiya, alladhi yafasu an dalil, wanda yake neman dalili sannan imani. wallahu al-muwaffiq, Allah shine yake bada katari, wa huwa al-hadi, shine mai shirarwa ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya madaidaiciya. Lallai wannan karatu da muka yi zai fi amfanan almajirai na ilimi, saboda karatu ne da muka tsawaita numfashi domin bayanin ainihin ingancin hadisi da wasu suke so su raunana. Kun dai ji da hadisi sahihi ne, ba a raunana shi ba. To insha Allah sai kuma a zama na gaba za mu kawo maganar Imam Malik, wanda ake riya cewa ta ci karo da wannan hadisin, kuma ita ce za ta yi fatari da wannan hadisin. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.